Assalamu alaikum masu kallon mu masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna daga Kannywood. Wannan shiri ne mai farin jini wanda al'umma suke son sa sosai. To mun gode da kallon mu da jin mu kuma da sauraron mu. Allah ibar zumunci Allah saka da alkhairi. Yau ma ga mu da Jaruma wacce kuka santa kuma tana da ƴar uwa a masana'antar Kannywood. Daga ji babu tambaya, da zan ba da kacan wace za ta faɗa ko kuma waye zai faɗa ya ce wannan jarumar da wa take kama a jaruman nan na Kannywood. Wannan dai kanwace ga Halima Atete, jaruman masana'antar Kannywood. Ki gaya masu kallon ki sunanki, ba cikin faɗi sunanki sannan ki faɗi takaitaccen tarihin rayuwarki. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Maryam Ibrahim wanda aka fi sani da Maryam Senegal. Ina yi muku dubun gaisuwa mai yawa. To yanzu asalin ki a wanne gari kike? A ina kika yi firamare, a ina kika yi sakandare? To asalin gaskiya inda an haife ni a Senegal. Amma na yi rayuwata a Najeriya. Farkon rayuwata a Abuja na yi. Na zo na yi rayuwata a Jos. Ƙarshen rayuwata a Maiduguri yanzu ne. Gaskiya ne. To wane ra'ayi ne ko kuma jin hankali ne yasa kika shiga Kannywood, ma'ana to masana'antar Kannywood me yasa kika shige ta? Kin san duk wanda ya shiga babba ko namiji yaro ko babba akwai dalilin da yasa ya shiga wannan masana'anta. To ke wani dalili ne yasa kika shiga? To dalilin da yasa na shiga fim akwai ƴar uwata wato Aunty Halima Atete. To ƴar uwata ce. To gaskiya yanayin rayuwarta da yanayin abubuwan da take a fim da yanayin yanda suke rayuwa a cikin Kannywood yana matukar burge ni, matukar ban sha'awa. Kuma ina jin daɗi yanayin rayuwar abubuwan da suke a ciki, shine sai na yi sha'awan ni ma in shiga in kasance kamar antina. Wato Halima Atete. To daga nan ku yanzu akalla ba a ƙasar ba fina-finan da kika zaki kai za su kai kimanin guda nawa? To ban daɗe da fara shiga ba dai sosai, amma dai na yi fina-finai za su kai guda 6 zuwa 7. Yanzu haka. To yayin da kika shiga masana'antar Kannywood wanda matsala kika samu a gida, an yarda da yarda su da amincewar su kika shiga ko a'a yayin da kika shiga kin samu matsala ga abokai ko a gida? Gaskiya game da iyayena sai da suka yarda suka amince min tukun. An ce yan fim yan iska ne. An ce duk wani iskanci da ake a duniya yar fim ko ɗan fim yana yi. Ya wannan maganar take? To dama rayuwa ai gabaki ɗaya kowa da ka gani a rayuwa ɗan iska ne. Gaba ɗaya? Gabaki ɗaya kowa da ka gani a rayuwa ɗan iska ne. Duk duniya yan iska ne ko koya abin yake? Kaga wanda kaga baya iskanci ko baya kula mace ko baya wani abun to dama bai da shi. Allah. Shi a rayuwa dama da kake gani duk abin da zaka yi shi ba a zage ka ba kuma ba a ce maka ɗan iska ba a ce karo ba dama to dama dai baka rayuwa ba abin da zaka yi shi a duniya wanda a yabe ka babu shi. Kina so ki ce dai wannan zance da ake faɗa kawai shaci faɗi ne a ce ƴar fim ce ko ɗan fim ne, wannan magana ƙarya ce kenan. To dama dai wannan magana aje take ƙarya ce amma kuma ba yanda sai tunda an riga da an faɗa sai a amsa an bari ga Allah. Allah shi ya san gaskiya. To yanzu misali wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce tafi burge ki a masana'anta ta Kannywood? To ni gaskiya a gaskiya na farko ina da mamina wato wanda ake faɗa Jamila na Kudu, sannan mabin bayan ta wato yayata Halima Atete. To gaskiya a rayuwa suna matuƙar burge. To ɓangaren maza fa ko a mazaje baki da wani gwani? To a gaskiya a mazaje uban gidana Halima. Sannan a mazaje waye uban ta ƙara hawa ne ka? A mazaje waye uban gidanki? Uban gidana wato shine babban yayana uban gidana Halima. To daga shi ba sai wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma? A cikin mata ko maza? A ɓangaren maza tun da already ke riga kin faɗi matan ba? To daga shi? Sai Sani Danja. To a yanayin abinci wanne kalar abinci kika fi so ki ci? Gaskiya a yanayin abinci na fi son in ci shawarma, in samu ice cream, in samu gasasshen kifi. To bacin wannan fa? Bacin wannan gaskiya ina son a tuka min tuwon semo da miyan yakuwa da omo da karafish da egusi. To yanzu aka ce wai yar fim ko ɗan fim
sai kiga suna gaba, wannan na yi wa wannan bakin ciki, wannan na yi wa wannan hasada. Ya abin yake, shin da gaske ne ko ƙarya ce? To yau da gobe duk inda kake ko a gidanku kake ba za a rasa wannan ba. Belle kana masa ko a anguwanku ba za a rasa wannan ba, belle kana wurin aiki. Wani sako zaki tura ga masoyanku Nijar, kamar Ethiopia, Chadi da duk duniya baki ɗaya ta mu ƙasa Najeriya? To gaskiya ina yi wa kowane al'umma fatan alhairi, ina yi musu dubun gaisuwa mai yawa. Baki da ina jin ki muje. Ina kuma taya su addu'a da wannan laluran da muke ciki a yanzu. Allah ya kiyaye, Allah ya kare wanda suke da shi kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya yi musu. To baki da wani sako da zaki tura ga aminiyarki ko kawarki ko abokinki? To ni ba zan zaɓi ga wannan duk wani al'umma masoyana da maƙina duk ina yi musu fatan alheri. Sannan kuma tare da ɗan uwana ɗan gidana Baba Gadda comedy, ina yi mishi fatan alheri, ina yi mishi murna game da birthday da yayi, ina yi mishi fatan alheri. An gama lafiya, an gama taro lafiya. To masha Allah. Allah ya kai mu shekaru masu zuwa. To wannan farin ciki kika shiga, kowace murna kika? Jama'a assalamu alaikum, sunana Maryam Ibrahim wanda aka fi sani da Maryam Senegal. Ina yi muku albishir da sabon channel ɗinmu da aka bude mai suna Baba Gadda comedy. Ya kamata ku shiga YouTube, yan uwana maza da mata, masoyana maza da mata, ya kamata ku shiga YouTube ku rubuta Baba Gadda comedy. Za ku yi dariya, za ku yi dariya sosai, ko wanda baya dariya ne sai yayi dariya. To jama'a, a sha kallo lafiya, ku huta lafiya.